Hajiya Najaatu Mohammed. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وصلى الله على نبي الكريم. Jama'a assalamu alaikum. Godiya ta tabbata daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya ƙarfafa Niger, ya sa suka zama zarata, maza da matansu masu ƙarfin hali, da suka zama saiwar da ta haifi tiyane. Su ne saiwa, bishiyar ita ce tiyane. Idan ba dan jajircewar al'umman Niger maza da mata ba, idan ba dan kun tsaya kun ce ba ku yarda da zalunci ba, idan ba dan kun tsaya kun ce ko a mutu ko a yi rai 'yanci ba, da ba a samu tiyani ba. Allah ya saka muku da alheri, Allah isa ya rike muku amana, Allah isa su rike muku amana. Sannan magana ta biyu ita ce magana da ta kawo mu, magana harshen Hausa. Ya jama'a, daga randa aka ɗauke maka tunani da yarenka an bautar da kai, saboda tunaninka da komai naka, sai ka ji ɗan Niger baki mai kima mai daraja ya ce ni Faransai ba ne, ko ba Faransai ba ne, 'yan Niger ne. Mu ba turawa ba ne, baƙaƙe ne masu daraja masu kima. An danne mu, amma yanzu yaƙi ya ƙare, bauta ta ƙare, 'yanci ba na rago ba ne, ku ba ragwaye ba ne, kun karɓi 'yancinku. Magana ta biyu ita ce, wato tsakanin Niger da Najeriya tun lokacin Songhai, daular Usmaniyya, muke jini da tsoka. Duk wanda zai ce zai raba jini da tsoka, ranmu yake nema, mu ma nasa muke nema. Ba gudu, ba ja da baya. Da aka ce za a shigo Niger, mun san mu ake hari, ba ma ku ake hari ba, arewacin Najeriya ake hari. Shi isa muka tashi, muka jajirce, muka rike sanatocinmu, muka ce ahir ku bari a kashe mu, don ba Niger za a kashe ba, mu za a kashe. Muka ce ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, mun jajirce. Allah da tsananin ikonsa ya ba mu nasara. Magana ta tsarshe da zan yi, tunda minti 5 ne da ni, ita ce ku tuna cewar 'yanci da kima da haƙƙi menene ma amfanin gwamnati. Duk gwamnatin duniya an yi ta ne saboda ci gaban al'ummar ƙasar. Dukiya da ma'adanai da Allah ya sa a ƙarƙashin ƙasashenmu namu ne, kyauta ce daga Rabbul Izzati. Mu ya ba turawan mulkin mallaka ba. Sun zo da ƙarfi na soja, sun danne mu, sun taushe mu, sun ce sai mun yi demokradiyya, mun yi mulki irin nasu. Mu ba ku ba ne, mu ba turawa ba ne. Ƙarya suke, da ƙaryar demokradiyya ake sace mana ma'adanai, ake bautar da mu. Yanzu mu abin da muke cewa, idan unguli za ta biya mana bukata, zabo ta tafi da zanenta, ba mu da bukata. Yau an wayi gari a ƙaryar da ake ta demokradiyya, ake sai da ɗan adam kaman zabo, kaman kaza, kaman rago. Ina 'yanci, ina demokradiyya? Ina kake da 'yanci, ina kake da sunan kaka da kuri'a? Ƙarya ce. Ba ma so, ba ma yi. In dai wannan ita ce demokradiyya, ba ma so. Abin da muke bukata, ma'adanan ƙasarmu su zama namu. Ƙasa, gwamnati aikinta ta
ta ba mu tsaro, ta ba mu wuta, ta ba mu ilimi, ta ba mu ruwa, ta ba mu magani, ko ɗaya ba mu da shi. Ƙarya ake mana, banda satar kuɗin al'umma ba abin da ake yi. Idan Niger soja zai ba ku biyan bukatar ku daga cikin dukiyarku, Allah ya dawamar da su. Duk wanda zai zalunce mu, ko shi waye, ko daga wace siga ya zo, Allah ka kassara shi. Wanda ice zai raba Najeriya da Niger, wanda Allah ya haɗa mu jini da tsoka, ba ɗan Najeriyan da ba shi da ɗan uwa a Niger, ba ɗan Niger ɗin da ba shi da ɗan uwa a Najeriya. Turawa sun zauna a Berlin sun raba mu, kuma duk da haka muka ce ba mu yadda ba. To maganar da nake so in tabbatar muku, wannan taro da Maryam 'yar albarka 'yata ta hada, ina so jama'a ya zama harshashin dasa amfani da kalmar Hausa a makarantu, a ilmantar da yara da kalmar Hausa, don su a cire musu bauta irin ta Turanci da Turawa, a kwashe mana tunanin cewa mu kankastutu ne, because an wayi gari sai ka sa riga irin ta bafaranshe kake mutum, sai ka yi tunani irin nasa. Amma kamar abin da wani Frantz Fanon ya ce, baka farar zuciya, black skin, white heart, bakin jiki, baturiyar zuciya. Mu ba haka ba ne, baƙaƙe ne mu, musulmi ne mu, 'yan sahel ne mu, ma'adananmu ne, ƙimanmu ce, darajarmu ce, gwanda shahada da bauta. Shahada ma gwanda mi nasara ko shahada, kowace nasara ce. Saboda haka daga yau ina roƙo, kun yi abin kirki, kun jajirce, kun fito da abin da Afirka gabaki ɗaya mu ba wanda yi, shine wannan taron da muka yi. To ina fata taron nan ba zai tsaya a haka ba, a'a za a yi amfani da shi ya zama tushen da za a wanke mana wannan bautar daga cikin kwakwalwarmu. Ce mu Hausawa ne, kuma Chinese suna amfani da yaren Chinese, Japanese suna aiki da yaren Japanese, su kansu Turawa suna amfani da yarensu. A'a, jama'a ɗan Koriya zai amfani da shi, Finland zai amfani da Finnish. Wai me isa mu dan an mai da mu bayi za mu ci gaba da amfani da kalmar Turanci? Babu dalili ya jama'a. Lokaci ya yi, kuma muna godiya da wannan taro da kuka hada. Muna fata